Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda shine na farko a wannan channel ɗin tamu. To shirin dai abinda zai koya mana shine ta yaya zamu haɗa green screen a KineMaster. Wanda KineMaster ɗin nan tana ɗaya daga cikin babban bidiyo wanda aka fi sani, wanda kuma ya fi gamsuwa a wajejen mai editing na bidiyo. To ba tare da ɓata lokaci ba dai zamu shiga cikin wannan program ɗin ne ba tare da ɓata lokaci. To farko idan kana son haɗa green screen a wayanka kamar haka, so farko dai zaka shiga main app ɗinka, application dai sosai haka. So in ka shiga sai ka shiga Play Store, bismillah kamar haka. To Play Store sai ka yi downloading ɗin KineMaster kamar haka. KineMaster haka. So kamar yadda kuke gani dama I already download the application. So kawai abinda zaka yi sai ka shiga. Ka shiga sai ka ɗan jira. Jira haka. To farko idan za ka edit na wato ko ainihin green screen video, so farko dai zaka shiga nan in ka shiga to sai ka zaɓa selection the aspect ratio of the project. To na farko akwai 16:9, to shi na farkon zaka fara shiga kamar wanda za ku ga na taɓa haka ya ɗan yi ja. To ka tsaya kamar haka. To bayan ka shiga wannan za ta nuno maka haka. To na farko dai kamar yadda ne nawa, kun ga dai nan daga ɓangaren nan wajen media ɗin nauka sako wajen image, za ku ga camera daga ɓangaren hagu. Sai ku shiga, idan ka shiga kamar wato ko ainihin bidiyon da ka ɗauka wanda kake son canjawa background ɗin green screen, misali kamar haka. Na shiga camera. To amma da kuke gani bidiyo daban-daban, na farko na uku. To wannan dai farko guda uku nan na ukun ƙarshe ba su yi ba, to sai bari mu yi amfani da na farko ɗaya. Na farko bismillah. To idan ka shiga haka sai ka danna wancan abin na sama mai good daga ɓangaren dama. To idan ka shiga sai ka ɗan ƙara haka dai, okay. Sai ka dawo daga farko kamar haka. Yawwa. To bayan ka haka sai ka danna wannan good ɗin dai na sama, shi can. Yawwa. To haka dai yanzu to abinda muke nufi haka, ka yi already ka gama set ɗin abubuwan wanda zaka sa green screen. Irin kamar irin fina-finai na America za ka ga guri dai, kaga irin horo ko jirgin sama ya faɗo haka, something like that dai kaga abun very good, abun ya burge ka. To na farko sai ka shiga nan, sai ka shiga a cikin wannan cycle ɗin, kaga akwai media, akwai audio, akwai recorder, akwai layer a cikin daga ɓangaren dama. To sai ka shiga layer. To idan ka shiga layer ɗin nan, to akwai abubuwa guda 5. Media daga sama, na biyu effects, sticker, text and handwriting. To sai ka shiga media na sama. Okay. Idan ka shige shi, so daman a YouTube ka riga ka yi download ɗin, ko kuma a Vidimate ka riga ka yi download ɗin green screen video like testing. Idan zaka ɗan yi testing, sakamakon nan gaba za mu yi wanda za mu yi da kanmu, wanda za mu sa green ɗin ƙyalle mutum ya da kansa. To na farko sai ka shiga nan export. In ka shiga export, yawa. To ka riga ka shiga export sai ka danna wannan. Yawa. So to wannan da kuke gani ga su dai mutane ne dai a tsaye, wanda asali dai ba a gurin suke ba. Asalin kowa ya san cewa asali ba a gurin suke ba. Kun ga dai asalin gurin. To idan kana so ka dawo da su inda suke, sai ka seta su akan daidai kan titin kamar haka. Yawwa, ka kamar haka. To idan ka seta su akan titin ka gan su dai misali. To bayan ka yi haka sai ka koma ɓangaren nan na list ɗin nan wanda za ka ga hoton almakashi da hoton audio. Bayan nan kuma a ƙasa an sa in animation da kuma overall animation. To daga ƙasa sai ku yi amfani da na 1, 2, na hudun. Hoton mutum za ka kamar ya riƙe ƙugu wato ko chroma key. Ka gani? To in ka shiga chroma key, to the first thing you need to do, so sai ka danna wannan key ɗin na sama enable.
kana danna enable to ya riga ya buɗe. To ka gan su sun zo akan titin. So bayan nan zaka iya editing, zaka iya rage, zaka iya ƙarawa, ka gani, zaka iya rage, you see, ka gani, to ka gansu akan titi wanda da ba a gurin suke ba. So kana yin wannan sai ka danna wannan good ɗin na sama wajen inda ka sa chroma key, you see, to sai ka danna play, gashi nan daga nan ɓangaren. Ka gani? You see, from here you will also have the cut. You can cut it like this. Again. Wannan dai shine ba wuya. So idan mutum yana buƙatar samun wasu abubuwa duk da dai wannan shi namu, amma Allah ya yarda nan abubuwa muna nan mun tsara su. Wannan dai text ne aka yi domin a ankarar da mutane cewa akwai abubuwa na amfani wanda kai da kanka zaka iya, wanda zaka iya yi, zaka iya wani har kuɗi zaka iya samu, musamman ma masu harkar YouTube channel irin editing na kamar film aljanu haka, editing film kaga mota ta taho ta faɗi kamar a film, to zaka iya da wannan dai. So mun gode.